ba mu cika yanka hannu ba sai already saboda yanzu shi ma hannun ya zama shi ne style a shi ne style a dinki. a ɗinki za ka iya ɗinka riga normal ma ba ka da damuwa amma yanzu ka zo ran hannu sai ka zo ka taka maka saboda already abin ya zama hannu shi ne style hannu ne style. yawa to misali yanzu ga dai riga mun gama. Yanzu riga an riga an kakare da ca. sun ga yadda aka fara ta kuma gashi yadda dai an zo karshe karshen ta. An zo ƙarshen riga. Yanzu wannan riga ita ce ake kira me? wannan dai riga ga ta nan dai to style ne nasu dai Eh, abin da ni yanzu ba zan ce ga sabon su new style style dai a ne, new takaice. style ne dai A takaice. wanda dai already wasu sun san cewa ba new ba ne Eh, gashi nan hannu yanzu za mu zo kansa yanda already akwai zani da ɗan kwali already da muka riga muka kan mashin masu kallon da sauran kamar yadda kuka sani Wannan gowon ne zan dawo. wannan channel namu mai suna ɗan gurci muna kawo Ko muku kana busy? ayyuka daban-daban da suka shafi Zan da nan da kamar can ne za ka yi sha. ko ɗinki kala-kala ɗinkin maza ne ko na mata kamar yadda kuka gani yanzu mun zo shagon telan mata yadda yake nuna mana yadda za a ɗinka riga mai bresko gashi mun biyo daki-daki ya nuna mana yadda aka ɗinka ta yanzu abin da ya rage hannu ne da za a ɗora shi da insha Allah kuka ci gaba da biyo mu za ku fahimci yadda aikin yake daki-daki da haka kuma ta je wannan channel namu mai suna Ingul TV ku danna mana subscribing ku danna kararrawa za ku samu wani sabon aikin da zaran mun dora don haka muna godiya ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan channel mai suna Ingul TV ina tare da ku wato nan hannun ne kenan sai hannun za a yi already shi hannun kala biyu ne ake yin sa a cikin rigar shi hannun hagu zai kasance za a yi single hannu fensil wanda zai kasance daga nan single normal hannu fensil haka shi yanzu wannan za a yi fensil hannu da shi sun ga yadda za mu yi nan shan hannun ne ke shan hannu wannan abu ke nan wannan na bangaren hagu kenan already shi kuma wannan ga yadda zai kasance shi kuma zai kasance rafa ne kamar hawa uku zuwa za mu yanka shi nan dai rafa ne
zai muka da